a nan garin Jos kenan Plateau State, wanda na zo na karɓi Pi Network na bashi Pi Network na tura mai gashi nan 0.002 a farashin da aka yarda a consensus a dala 314,159 na tura mai. Ya bani turare, ga turarukan da ya bani da agogo guda biyu a matsayin wanda in ka kwambatin kudinmu na Najeriya 23,200 naira, 23,200. So shi ne na tura masa wannan Pi din a nan bayan banki a cikin garin Jos Plateau State. So don haka duk wanda yake bukata shi ma ga numban waya zai iya kira ya samu ya zo ya karba daga 25 ga wannan watan zai iya zuwa bayan banki ya bada Pi a karba insha Allah. Yawwa shi ya amince ya karba, shi ma ni ma na amince na basa Pi Network. Ni sunana Ibrahim Salisu Abdullahi Abu Munifa. Yawwa ga namban waya na, duk wanda yake da Pi zai sai kaya ya zo muna karba insha Allah. Ko me yake so, ni kuma abubuwan da nake siyarwa in dai akwai na shago insha Allah. Sannan muna da kayan kitchen su ma muna karban Pi muna bayar insha Allah. Ni ne naku Abdul Big Time, wanda kuka saba sani, wanda kuka fara ganin ya fara ba da waya shi ma aka ba shi. To ni ma yanzu na ba da Pi, an bani kayan turare gashi nan, transaction successful.